Ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna turawa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya. Yanzu za mu tsunduma a cikin Mautu Shajjara. Lokacin da Sarki Daryanu ya saki kwagirin hannunsa ya faɗi ƙasa sakamakon kaɗuwar da ya yi da ganin Zayyan gami da tunawa da mafarkin da ya yi jiya da daddare, sai Boka Zaurus da Waziri Falzaru suka ci da mamaki. Boka Zaurus ya dubi Sarki Daryanu cikin alamun damuwa ya ce, "Ya shugabana, lafiya kuwa? Na ga har ka saki kwagirinka ya faɗi ƙasa baka sani ba." Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Daryanu ya yi murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau, kawai ganin wannan ɗanaka ne ya tuno mini da rashin tawa 'yar a kusa da ni." Ko da jin haka sai Boka Zaurus da Waziri Falzaru suka yi murmushi nan take ba tare da ɓata wani lokaci ba. Su Waziri Falzaru suka yi wa Sarki Daryanu sallama, kowa ya hau dokinsa suka nufi hanyar fita daga gidan sarautar. Ko da suka dubi bakin ƙofar gidan sarautar suka ga dandazon 'yan matan da ke wajen suna ta turmutsetseniya da kokawa da ƙaruwa da kokawa. Dakarun da ke tsare su sun hana su shigowa ciki. Sai Boka Zaurus ya yi murmushi ya dubi Zayyan ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa kai ne kaɗai za ka iya buɗa mana hanya mu wuce salin alin. Maza ka je ka gabatar da kanka ga 'yan matan garin nan kuma ka sanar da su inda za mu tafi yanzu. Idan ka yi haka lallai za su ba mu hanya." Ko da jin wannan batu sai zuciyar Zayyanu ta buga da ƙarfi. Tsoro ya baibaye shi saboda sanin cewa shi bai taɓa yin tarayya da wata 'ya mace ba guda ɗaya a rayuwarsa. Yaya kuma yanzu za a ce ya je ya fuskanci dubban 'yan mata har ma ya yi musu magana? Har Zayyan ya dubi Boka Zaurus da nufin ya ce da shi ba zai iya ba, sai kuma ya tuna cewa har abada fa matsoraci ba zai zama gwani ba. Ta yaya tun yanzu a gida mata za su yi masa kwarjinin da zai kasa fuskantar su? Ko da ya ayyana hakan a zuciyarsa sai ya kaɗa linzamin dokin nasa ya nufi bakin ƙofar gidan sarautar. Yayin da 'yan matan garin suka hango kyakkyawa Zayyan ya durfafo inda suke, sai kowace ta nutsu suka daina turmutsutsu kuma suka yi tsit tamkar mutuwa ce ta zo ta wajen ta gifta. Ya zama da cewa ba a jin sautin komai a wajen face na iska da takun sawun dokin Zayyan. Kuma dukkanin 'yan matan suka ƙura masa idanu, wasu ma ko ƙifta ido ba sa yi, wasu kuwa ƙamewa suka yi tamkar gumaka saboda tsananin kamuwa da son Zayyan. Da isowar Zayyan dab da bakin ƙofar gidan sarautar inda 'yan matan ke tsaitsaye, sai ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak, sannan ya dube su ya ce, "Ya ku 'yan matan birni na, ina mai sanar da ku cewa sunana Zayyan kuma na kasance ɗa guda ɗaya jal a wajen Boka Zaurus. Yau ne ranar farko da na bayyana fuskata a garin nan, kuma a yau ne ni da su waziru za mu tafi zuwa dajin Kazilil Alzara domin ziyartar gidan Boka Durusul Fannar wanda ya sace gimbiya Hailat. Ina fatan za ku taya mu da fatan samun nasara abin da za mu tafi nema.
ko da Zayyan ya zo nan a zancensa sai hankalin gaba ɗaya 'yan matan ya dugunzuma ainin, har ma wasu suka fara kuka saboda suna jin labarin dajin Gazilal Alzara bisa irin mugayen abubuwan da ke cikinsa na dangane da mugayen aljanu da 'yan fashi da kuma muggan dabbobin daji. Komai jarumtakar mutum da ƙarfin sihirinsa bai isa ya je ƙarshen wannan dajin ba, inda boka Durusul Fannar ya gina gidansa ya dawo a ƙoshin lafiya ko a raye. Manyan mazaje da dama sun rasa rayuwarsu a cikin dajin Gazilal Alzara. Nan fa 'yan matan suka shiga roƙar Zayyan akan ya janye wannan tafiya ya haƙura da ita, domin zai iya rasa rayuwarsa gaba ɗaya, ba ma lafiyarsa ba. 'Ya'yan manyan attajiran cikinsu suka rinƙa yi masa bishara da ya faɗi duk irin abin da yake so a cikin wannan duniya za su sa iyayensu su bashi, ko da ma ba zai aure su ba. Lokacin da Zayyan ya ji irin wannan tayi sai ya yi murmushi yana mai ɗaga hannunsa su yi masa tsit. Take 'yan matan suka sake yin shiru a karo na biyu, sannan ya dube su ya ce, ya ku masoyana, ku yi sani cewa ba ni da wani buri a wannan duniyar wanda ya fi na yi gagarumar jarumtaka da labarina zai bazu ko'ina a cikin duniya. Bincike ya tabbatar da cewa a cikin wannan tafiya ne kaɗai zan iya cika burin nan nawa, saboda haka babu ja da baya, ko da kuwa zan rasa rayuwata. Ina mai godiya a gare ku da kuka nuna mini so da ƙauna. Babbar soyayyar da za ku nuna mini kawai ita ce ku yi mini fatan nasara. Ina mai umartar ku da ku ba mu hanya mu wuce yanzu. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya 'yan matan suka sake fashewa da kuka. Cikin sanyin jiki gaba ɗayansu suka dare suka ba da hanya. Zayyan ya ratsa ta tsakiyarsu ya wuce, wasu na shafa dokinsa suna ɗimaucewa, waɗanda kuwa suka sami nasarar taɓa rigar jikinsa ma faɗuwa suke yi tamkar waɗanda suka sume, amma bisa mamaki ba su lullube shi ba. Haka dai ya ci gaba da tafiya a tsakiyarsu tamkar ba za su ƙare ba. Ko da ganin abin da ya faru sai Waziri Falzaru da sauran dakaru mutum 1000 abokan rakiyarsu suka zaburi dawakansu suka bi bayan Zayyan har su Zayyan suka isa ƙarshen gari. 'Yan matan na biye da su, a sannan ne ya waigo ya yi wa 'yan matan kallon ƙarshe. Ko da ya ga yadda suke kuka saboda rabuwa da shi tamkar da matan sun yi shakuwa mai yawa, sai ya sake cika da ɗimbin mamaki gami da tausayi. Bai san sa'ad da shi ma hawaye ya zubo masa ba. Cikin sauri ya goge hawayen, ya kaɗa kan dokinsa ya juya ya ci gaba da tafiya ba tare da ya sake waigowa ba. Sai da suka yi tafiya ta tsawon kusan rabin sa'a, sannan suka iso bakin wata ƙatuwar rijiya mai tsananin zurfin gaske. Shi kansa gugan da ake ɗebo ruwan rijiyar sai kamar mutum 10 majiya ƙarfi sun taru suke iya janyo ruwan. Tun daga nesa su Zayyan suka hango wani mafarauci wanda ya kasance tsoho tukub, ya ƙaraso bakin rijiyar yana dogara sandarsa yana son ya sha ruwa. Ko da tsohon ya jarraba janyo ruwan ya kasa, sai ya koma gefe ɗaya ya saurara yana jiran isowar su Zayyan domin su taimaka masa su sama masa ruwan ya sha. Idan suka ɗebo da isowar su Zayyan sai mutum 10 daga cikin dakarun suka kama gugan suka janyo ruwan. Cikin murna wannan tsohon
maharbi ya matso gare su ya ce, samari ku taimaka mini da ɗan ruwan da zan sha domin ina fama da matsananciyar ƙishirwa. Tafiyar zango 140 na yi a bayana, ban riski wata ƙorama ba ko fadama. Ina mai shawartar ku kuma da ku yi tanadin ruwa mai yawa in dai cikin wannan daji da na fito za ku shiga. Ko da jin wannan batu sai dakarun suka dubi tsohon suka bushe da dariya, saboda suna ganin cewa yana magana ne irin ta waɗanda suka zautu, domin suna ganin cewa babu yadda za a yi a ce tsoho kamar wannan ya kutsa ta cikin mugun daji har ya yi tafiyar nisan zango 140 ba tare da ya hallaka ba. Kawai sai ɗaya daga cikin dakarun ya dubi tsohon ya ce, kai malam, kada ka mai da mu waɗansu shashashe mana. Ƙarya kake ka ce da mu ka yi wannan tafiya a cikin wannan mugun dajin. Idan har kuwa gaskiya ne ka yi tafiyar to kana da ƙarfin da za ka iya ɗebo wannan ruwan, don haka mu za mu baka ruwan. Don haka ba za mu baka ruwan ba ko da ɗigo ɗaya, idan ma ƙishirwar za ta kashe ka. Da jin haka sai tsohon ya durƙusa bisa gwiwoyinsa a gaban mai maganar ya ce, yaro ka ji tausayina, ko don girma na ka bani ruwan nan na sha. Anya kuwa kana da tsoho a gida wanda yake da tsoho shi ne ya san darajarsa. Ko da jin wannan batu sai wannan badakari ya fusata ya doki kirjin tsohon ya faɗi ƙasa har ya yi aman jini. Badakarin ya sake yunkurawa zai afkawa tsohon, sai Zayyan ya daka masa tsawa ya ja da baya. Cikin hanzari Zayyan ya sauko daga kan dokinsa ya tashi tsohon zaune, ya shiga goge masa jinin da ke bakinsa yana rarrashinsa. A lokacin da dakarun suka kama shan wannan ruwan kuma suka baiwa dawakansu ragowar ruwan, ba su rage ko kaɗan ba. Har waziri Falzaru ya rinkura zai yi wa dakarun magana, sai boka Zaurus ya hana shi, ya ja shi zuwa gefe ɗaya. Suka zuba idanu kawai suna kallon abin da ke faruwa tsakanin tsohon da Zayyan. Su ma dakarun sai suka zuba musu idanu. Bayan Zayyan ya rarrashi tsohon ya ba shi haƙuri, sai ya dube shi ya ce, kada ka damu baba, yanzu nan za ka sha ruwa. Yana gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye ya je ya kama wannan guga ya fara ja. Bisa tsananin mamaki da ba zato sai aka ga Zayyan yana janyo wannan guga shi kadai, alhalin mutum 10 ma sai sun yi da gaske suke iya janyo shi. Nan fa kwancin hannayen Zayyan suka kumburo, jijiyoyin jikinsa duka suka tashi suka yi burɗin, hatta shi kansa boka Zaurus sai da ya cika da tsananin mamaki, domin bai taɓa sanin cewa Zayyan yana da irin waɗannan ƙarfin ba. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 300 ba ya janyo ruwan, alhalin su kansu dakarun mutum 10 suna shafe sama da daƙiƙa 100 kafin su gama janyo ruwan da suka sha. Ko da Zayyan ya gama janyo ruwan sai ya umarci tsohon da ya tara hannunsa ya sha. Nan take cikin murna tsohon ya ƙaraso gaban rijiyar. Zayyan ya karkaso masa da gugan yana tsiyayo masa ruwan, shi kuma ya kama sha. Sai da tsohon ya sha ruwan ya ƙoshi har ya wanke fuskarsa da kansa, sannan Zayyan ya karɓo battar ruwan waziru da ta boka Zaurus ya cika su da ruwa ya kai musu suka sha, shi ma ya cika tasa battar ya sha. A wannan lokacin ne tsohon ya dubi Zayyan cikin kallo na nutsuwa, ya yi masa murmushi yana mai
cewa yana mai yi masa godiya a gare shi. Yana mai cewa godiya a gare kamar adadi ya kai wannan jarumin saurayi ma'abocin tausayi da taimako. Lallai ka taimake ni a lokacin da nake cikin tsaka da buƙatar taimako, don haka ni ma ya zama wajibi na taimake ka. In ba za ka damu ba, ina son mu keɓe ni da kai ba tare da gardama komai ba kuwa. Zayyani ya kama tsohon ya ja shi suka koma gefe ɗaya suka zauna, sannan tsohon ya dube shi ya ce, yaro ka yi mamaki ko mai. Duk mai son littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini zai iya bibiyar mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Littafi TV, wadda take kawo muku littattafan yaƙi da labarurruka waɗanda suka shafi Kannywood da rayuwa da duk abin da ya shafi duniya. Sannan ku yi mana subscribing akan YouTube channel ɗin tamu mai suna Gidan Littafi TV, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah ka yi dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi, ka dada da kabarin Annabi da turare mai tashin kamshi. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka sa mu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Wassalamu alaikum, sai an ji.